sannu abokan ne na suna na Bizo. Kun ji saukan wannan annoban coronavirus? Kwayan cutan mummuna ce, yana shiga jiki ta hanci ko baki, kuma yawanci tana haifar da zazzabi da tari da mura har ma da cutan numfashi. Amma kada ku damu, ina bayana muku yanda muke kare kanmu da wannan mummunan cutan. Kada ku yi gaisuwa da hannu da kowa, kuma kada ku yawaita sumbata. Ku rinka wanke hannunku da sabulu da ruwa mai tsafta da yawa a rana. Hankali ya zama dole, wanke wannan hannun a cuɗe hannu da yatsotsi shagon ashirin. Ku guji fita da ganawa cikin rukuni, wasa a gida ya fi. Idan wani ya atishawa ko tari a gabanka, ka nisance shi. Idan kai ne kake son yin tari ko atishawa, ka yi shi a gaban hannu ko ka yi shi a yanki, ka rufe baki da hannu da kyau. Kar ka manta da yadda yankin da kai tari a cikin langan shaga mai murfi. Masoyana, ina fatan kun fahimta yanda za ku guji wannan kwayan annoban coronavirus. Yanzu ya rage ku yi masaura bayani abokanenku, ƙanninku, yayinku, har ma da iyayenku.